أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين السلام عليكم مشورارو نيمو كتاريو سمغشي ناسنا لك شوا وانا اتشي واقر لالي لالي نتاكا تربط بيا هلتا تعرد واقر الشريف شيو أبا هبو كسنا ولا فاز تيجو سوزكا لوكينو ينكاو مكا وانا واقر راكجي لاني منقارن بياني بغلان بوايا 080-652-3388 ko ka buga 0809-35-48-28 aisha wa dale dale mustafa dale dale askan allah ne mun sama zai tafi ba mustafa saurara dan nayi nufin wani aiki ne tambayan menene shi ya buga sidi muhammad ne amma zan fara shi gurgo da sunan allah ne mai shiryarwa wanda shi ke rayawa mai rayawa mulkinsa ba zai kare ba rabbuna ya zirjana na abin bauta kai min ilhamar ka sannan ka kara fahimta ta dan a yau burina dai ya moga wanda ka bibita sarkin kyauta mustafa sarkin bauta sarkin bauta ban gai shi a ibada ba mustafa dani dani mustafa ga gara salatunka ga da sarkin sufaye mai kyawun sufar nan kashi da dadin sunaye mai girma da mukamin nan al-mustafa sirrin boye shi sirri ne shi muhammadu gaibi ne shi gaibi ne sanansa sai mai shirin ba mustafa dani dani sahabu da alaye a cikin salatin tilar ne har ƴaƴansa da jikoki don kwaɗayin albarka ne da tabi'ai da waliyai mai ginsu kam shaitani ne sheki ne ko kuce mala'uni ne dan iska ne ba za ya san albarka ba jahiri dani dani mustafa tunda na ƙara salatina a yanzu zan yi bayani ne na yi shiru wani ca zai yi shimme magasudun waƙar ne to ku sani wannan waƙa na yi ta kan maulidi ne maulidi ne na yi domin murna ne dan murna ne an haibu babba dan babba mustafa dani dani Assalamu alaika khairul anamu abun bege sayyiduna rasulullahi Assalamu alaika khairul anamu abun bege me kalbi da tsari ne kun tabiya baya waje in aka tunka rota ruhu da shishi ne farkon hange sarkin kyau ne kuma sarkin manzanni dukan
kamar zanni ban gaye shi a nubuwa ba ni ba abin da ya sani ce mako ban gaye shi a nubuwa ba na ga shi aka ba wa nubuwar tun ma ba a yi wani ruhi ba tun babu ba ita ba din ma tun ba ta samu mukami ba Zone shi kunga ko anabuwar ma ashe anabuwar ma ba za a bi shi mukami ba ya kama yi saurara idan batun manzanci ne sai da aka jera manzanni gaban rasul yana zaune rabbi yace sai sun shaida rasul manzan Allah ne su duka sun shaida da ba su imani ba da ba su imani ba ba za a ba su nubuwa ba mustafa lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne bai musa ba zai tare ba basharin ne shi lakar bashari kun ji gadan a mukaminsa sayyiduna rasulullahi Bashar ne shi lakar bashari kun ji gadan a mukaminsa kuma duk halitta ka fatani annabu ba wani mai kyansa ko Bilkisu da Yusuf ma sun gaza da su kai kyansa mai kyawu ne ko a tsakanin kyawawa daga kyawawa ban ga shi kyan sura ba Dukkan mutum in ya zo ga Muhammadu sai ganga ken ya dinsa shi dai an maganar kyau ne annabi ya zama to karshe ko a gurin maki na sama Muhammadu ya zarce kushe shi kyau ne ya zace misali na dan ko dan misali na ba za ya bada hakika ba kuma shi hasken shirya ne shi Rashin biyarsa asara ce, in binsa in hasada ce, to ga mai rabo ita take ce, wanda ake wa yana ta gaba mai yin ta shi zai lalace. Shi ba tsuntsu kuma ya rasa tarkonai, ya rasa tarkonai ba za ya san alkhairi ba. In ban da mazancan hofiwa zai hana Allah ikonsa. Gurin mai hasada a tauye wanda ke wa mukaminsa shi ko tabaraka har abada ba ya cika masa burinsa kafiran dama sun yi basu jiri baba na yanzu ne basu gane ba da hasada a bayyace Abu Lahab ba zai taɓe ba kuma giya kwai ta hasada Ba zan hana ku ku fasa ba duk hasadar da kuke gunsa ba za ta sa shi ya tauye ba na gaba yayi gaba na baya sai tashin zance sai dai tashin zance amma ba kwa iya cin mai ba ku makiyar zamani ma waye kula da giyayyar ku duk hasada da giyayyar ku Abu Lahab ya zarta ku Bai jiri ba maballe ku haka za ku mace da bakin ranku ku za ku lalace ku yi babun baɗilu babun baɗilu ƙarshen ku ba zai kyawu ba ƴan uba Mustafa Allah ne ka rabbi shike kare ka dan kafirawa sun taru sun gaza da su fadda ka sun rasa hanyar da za su rusa daukakar addininka ya rasulullah kai ne gagaragaba gagaragaba ta da kai ba za a ci riba ba Mustafa lani lani Mustafa Madahurin ne mai zargake duka tsarkaka kai zargakakken sarkin nan shine ya zargake ruhinka dan
daga goshe idani ma wallahi bai da rabobin ka an kare ka daga sharrin shaytanu daga shaytanu mun ka ba za su ciri baba mustafa lani lani ya zarce bayan da ake tsammane shi sayyiduna rasulullahi matsayin muhammadu ya zarce yanda ake tsammane shi wutan ranar nan da ilahu za mu tsaya ga mazajin shi kaga mutum ya dimauje ya rasa inda za shi ya sa kai shi lokacin neman ceto za mu tashi mu zazzaga ga anbiya mafiya rabba nan gaba lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne mai mansaba zai cari ba farko ga adamu za mu tafi abjajan mu tsaya gunshi wace masa ya kakanta da kai Allah kana da isa gunshi zo neman alfarma ce to za ka kan roƙa mana shi kakanta ne kai sai ya ce namusi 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 na ci itaciya ba a ce mun ba sai mu wuce gun annabi musa muna zaton rana ta saje mu ce masa ya annabin Allah tunda muka ganka mun da ace kana da girma gun Allah da kai da shi ma kun zance kalimullah sai ya ce nabsi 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 na kashe rai ba da sani ba sai mu wuce gun annabi nuru mu nuna shi zai damu gaba mu ce ya nuru muna goma ceto gun sarki rabba ya ce fa kusan na yi addu'a an hallaka duk duniya ba ai a yau ina tsoro ni ma nabsi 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 waje gurin manzo na gaba to daga nan kuma sai mu ce ga annabi isa ruwallah sai masa ya dan maryam kana da halin madalla ceto muke nema yanzu daga roƙi sarki jallallah isa ruwallah sai ya ce nabsi nabsi an yi min bauta ku je ga babba dan babba mustafa lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne mai mansaba zai cari daga nan sai mu je ga hasken annabta mai tsarki dan tsarkaka sayyidina rasulullahi sai mu je ga hasken annabta mai tsarki dan zarkaka mu ce ya dan abdullahi dan amina ga al'ummar ka kai ne mabudin ramar Allah wanda ya kaki halittar ka manzon ceto sai ya ce al'ummata ku yi sauraro a yau ba za ku ji kunya ba ranar fushin da tabaraka ya yi fa an rasa maitin karar shi Mustafa shi za ya tafi ya bada ya yi sujada gunshi rabbi ya ce daga gayin ka roƙi in baka ko menene shi manzon ceto sai ya ce al'ummata suna cikin tsanani babba rabbuna lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne mai mansaba zai cari ba ya muhammadu nurul anwari ya zama dole in gaida ka dan kai ilahu ya bace to muqamul hamdi yana wanka ya kausara kuma tauki ce ka sha da duk al'ummar ka dan abdullah da khadija bin kauna abin kauna ga mai rabo a gurin rabba mustafa lani lani mustafa lani lani hasken Allah
fa ba mai kin Allah sai in mutum mala'umi ne wanda yayi ka yaraya ka ka kibiyar sa kun ga butirci ne yayi butirci ne wanda dai ya gibe manzo wanda duk ya gibe manzo ba za ya kauce uku ba ba jahili lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne mai mansaba zai cade ba sarki ya tabbata gun sarkin nan da ya kage halittar ka sayyidina rasulullahi sayyiduna rasulullah sarki ya tabbata gun sarkin nan da ya kage halittar ka mutum guda daga alfum kan mutaru shike wake ka dan yusufu dan magashin nan na rabi'u shike gaida ka ga salatina nan a gare ka rasulullah ya rasulullah muhammad babba dan babba mustafa lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne mai mansaba zai cade ba assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka ya nabiyullah assalamu alayka ya khairu khalqillahi assalamu alayka ya habibullahi kaise kanake ya muhammadu manzan allah mustafa marhaba bika nade da zuwan ka masoyin allah mustafa assalamu alayka ya sirajil alamina assalamu alayka ya shafi'il muznibina assalamu alayka ya fatimun nabiyina assalamu alayka ya imamul mursalina ya gumbaiwa ne bara a gare ka rabban barba marhaba bika nade da zuwan ka masoyin allah mustafa ya fasihun nudiki azabun fil maqadi ya kahilul darbi min ghairi ijtihadi ya man hasana wallahu bi husnil fisadi ya man albasa wallahu libasun jamali annabi zakiyil qurashi al hashimil mustafa marhaba bika nade da zuwan ka masoyin allah mustafa assalamu alayka ya sayyidil kaunaini assalamu alayka ya mudaharal janani assalamu alayka ya sahibul burhani assalamu alayka ya sahibul sultani bi gangana kama da rike kuma kullu shi zan wallafa marhaba bika nade da zuwan ka masoyin allah mustafa almajjad almajjad ya rasulullah الانايه الانايه يا نبي الله الشفاعه الشفاعه يا تقي الله النصر النصر يا حبيب الله انزل العينين اغنى العينين مصطفى مرحبا بك نادي دزوانك مسوين الله مصطفى يا دجان الله yayan bayan Allah Mustafa marhaba bika nade da zuwan ka masoyin Allah Mustafa ya yan uwa nan zambirki ba da nufin na daina ba ni ne Muhammadu Muftari dan Yusufu baba ko ne ba wazirin sarkin mawakan nan Rabi'u dan Usman baba mai nema na a Kano zai dudduba Kano zai duba cikin gari ba kauye ba tambaya lani lani mustafa lani lani hasken Allah ne mai mansaba zai cade ba cikin Kano za ka duba amma cikin gari ba kauye ba
idan ka je nan mandawari ka nemi yaro ko babba ka ce ina ne gidan motar wazirin dan wasu man baba wani gidan kasa na nan a lokacin magashi za a nuna ma dan ne gidan Yusuf baba don saka lani lani Mustafa lani lani hasken Allah ne mai ban sawa zai cade ba ya rasu dan sanakin asalin Muhammadu babba dan babba kai rahama ga mahaifina malai Yusuf baba rabbuka saranin tsaiwa mu da shi ba za mu jukunya ba ya abin bauta rabbika amsa du'a'ina dan wanda bai taba aibu ba Mustafa lani lani Mustafa lani lani hasken Allah ne mai ban sawa zai cade ba Mustafa lani lani Mustafa lali lali hasken Allah ne mai bin sama zai tabe ba Mustafa.